ba. A awa wancan tafiya. Okay, rolling. Done. Ujeto. Ujeto is done. We can continue. Shi kadai kuke dauka? Roll, guys. Let's go. Roll. Can rolling. Action. Gaskiya Allah bai kana da sa'a babba. Ko me yasa ka ce haka? Ganin yadda muka je gidan siyar ne. Yana mana daidai. Dan ya Kuma muka samu labari da kanka tukuna. Still rolling. Okay, still rolling. Action. Gaskiya Allah bai kana da sa'a babba. Ko me yasa ka ce haka? Ganin yadda muka je gidan siyar nan. Muna zuwa yi mana daidai muka samu labarin duka yadda gidan sa alfan take suke son. Sai ga sun fita da kansu. Dage. Allah bai. Tun lokacin da aka haife ni na zo a sa'a. Kasuwancin mahaifina ya haɓaka. Ya yi arziki a lokacin da aka haife ni. Hakan ya sa mahaifina yake bala'in suna. Hakan ya ɓata wa wasu 'yan uwana rai. Amma mahaifiyata ta yi tsayin daka a kaina. Dage. Amma mahaifiyata ta tsaya tsayin daka a kaina. Okay. Go, action. Amma mahaifiyata ta tsaya tsayin daka a kaina. Dage. Allah bai. Duk abin da na sa a gaba nakan yi nasara a kan shi tun lokacin da nake karami har zuwa yanzu. Gaskiya ne. Ga alama ganin abubuwan da suka fara a baya da kuma yadda ka dage sai da ya shabi ta polisa tare da gudunmuwar da gidauniyar da take bayarwa ta Hamid Foundation. Dage abin ma da baka sani ba shine tun lokacin da na samu labarin abin da Hisham da abokanansa suka aikata wa yarinyar nan na kudiri niyyar sai na kunno musu ta. Perfecto. Get one small thing. I don't know how you do it. Mix it. Ta da okay sai mun bi light. Ka san fa akwai ci gaba sai. Za ka. Haka zai You know, No? Ya fara program.